Salamu alaikum. Salamu alaikum malam. Salamu alaikum. Amma alaikum assalam. Sai zuwa nake duk daga kusan kilomita 1 nake ma sallama baka jiya. Me ke faruwa ne? Jiya ma na same ka a layin unguwarmu. Jiya ma na same ka kuma na same ka kai zo. Shekaran yamma na same ka kai zo. Me ya faru? Ko ne ka shiga layi ne? Na daura kaina da shi na kwance kaina, shi ne cutar jikina, shi ne warrakana, shi ya zamo sanina, ya zama rashin sanina.